Boy DJ Lil Hussein Albatu Boomba. The second number of coronavirus cases going up. It's your boy DJ Lil Hussein. Caution B. Wagwan, you play already? Arewa 24 an gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku. Little Hussein ni na gaishe ku, Arewa 24, Arewa 24. Tashar Arewa ta muje mu Arewa 24. My name is Lil Hussein. An haife mu biyu ne Hassan da Usaini, kuma muna san tashar Arewa babu reni. Tashar na tallata hajar kowanne fanni, usul suna ta tambayan maso Arewa gani. Birni da ƙauyuka Arewa ne ake ta yayi, duk cikin Afirka Arewa ne take kan yayi. Gashi ko gaba ɗaya shirin su duka ayyayi, ko shago da hawu sau da dama akwai Arewa. Akwai abin da ke ban mamaki akan Arewa, ko outside ɗin kasa ka fita sai kaga Arewa. Yes, sai kaga Arewa. Arewa 24 an gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku. Little Hussein ni na gaishe ku, gaishe ku. Arewa 24. Tashar Arewa ta muje mu Arewa 24. Better love it, love it. Shirin gari ya waye duk mutanen mu sun tasa. Shirin nan daga titi shi ma muna jin dadin sa. Kundin Kannywood muna jin dadin sa. Shirin dadin kowa shi ma muna jin dadin sa. Idan ba da masu shirin yana ba mu nishadi. Shirin kwallon kafa shirin mu ne na matasa. Sabni Sahana ko shiri ne na iyayen mu. Karfan kauna ma shiri ne da nake son sa. Shiri na Jamai Raja shiri ne aina daban. Kwana 90 shiri ne da nake son sa. Shirin zafafa goma shiri ne aina Nomis G. Na ci fafiya sai na zo ni tare da Nomis G. Zangana Nomis G da kai nake talacca, don ko kai da ficha har nake ta gaucha. Ina su mai wanka da fara ko su Bobby High, daga Last Dom har wani Siam Sep. Ina su DJ Eddie, ina su DOC Tutu Osabin. Tun muke ta rapping da su muke ta gana sako a wave. Da kaji rap sai ka ce da su a Arewa. Da su muke ta lacca da tatu muke ta gane yan uwan jini. Ina za ku so ku ga mutum daga mu Arewa mu muke ta baku filin. Arewa 24 an gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku. Little Hussein ni na gaishe ku, gaishe ku. Arewa 24. Tashar Arewa ta muje mu Arewa 24.